Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, mu barkamu da sake kasancewa da ku cikin wannan zaure mai tarin albarka, kira daga nahiyar mu a Hausa bakwai tauraruwar al'umma. Ni Zakari Sado, kamar yadda kullum zan jagoranci wannan shirin. Yau da insha Allah za mu mai da hankali ne musamman akan wannan kalubale da yake addabar wato matasa a nahiyar Afirka da ma duniya baki daya. Inda hakan ya sa majalisar ɗinkin duniya ta fitar da wani rahoton da ke cewa kimanin 'yan gudun hijira 4,200 ne suke tsallakawa zuwa turai a kowane 16 na shekarar 2019 kawai. 1,500 kuma suna mutuwa a tekun Baram da shauran tekun. Waɗannan haɗurruka na faruwa ne kowane lokaci a tekun Baram da tekun Lampedusa ta ƙasar Italiya. Masu shari a Niger na cewa kamata yi a kawo wato taimako, gani yadda waɗannan matasa suke mutuwa a teku kuma ana gani ba ce uffan. Hakan ya sa mutane da dama sun fito su nuna korafinsu kan yadda ake barin matasa, kan yadda gwamnati ta zura wato ido tana duba yadda ainihin waɗannan matasa suke mutuwa a tekun na Bahram. Kuma mutane sama da 5,000 kawo yanzu na cikin mayawancin hali a sassan kasar daban-daban, musamman dai a kasar na wato Libya, inda mutane suke ci gaba da cikin wato zama a cikin wato mayawancin hali, inda babu abinci da shauransu ba a taimaka musu. Masu shari'a jamhuriyar Nijar na nuna damuwarsu kan yawan samun masu mutuwa a dajin na Sahara na Agadez, inda masu kokarin zuwa kasar Libya da zuman ficewa zuwa turai ke gamuwa da ajalinsu. Haɗin dai na daga cikin irinsa mafi muni da ya fi a kirga da Sahara ke haifarwa, bisa yunkurin jama'ar da ke rasa wato shi walau da nufin zuwa turai ko zuwa kasashen larabawa don cirani. Sai dai wani abin cikas da ci gaba da tayar da hankalin jama'a shine irin yanda mutuwar mutanen a Sahara ke ƙara kamare duk da dokar da gwamnatin ƙasar ta ɗauka, ganin cewa ta magance wani matsalar, amma kawo yanzu ana ci gaba da mutuwa. Wannan shine batunmu na yau. Kamata yi mu bar 'ya'yanmu, matasanmu su tsallaka zuwa turai? Me kai su zuwa turai? Talauci ko kuma yunwa? Me shugabannin kasashe mu suke yi domin ganin cewa sun kawo ƙarshen wannan gudun hijira ko kuma ce zuwa cirani a kasashen nahiyar turai? Me turan suke da shi da anan babu shi? A kai za mu tattauna, ko da yake mun san cewa rayuwa a turai rayuwa ce da daban yake da na nahiyar Afirka. Matasa a yau suna da burin kowane matashi da ya tashi shi dai ya tsallaka zuwa turai, ko ta wani hanya, ta barauniyar hanya ko ta hanyar da ya dace, da daukan wato jirgin sama da dukkan kayayyakin shi da fasfo da shauransu. Amma wasu na ganin cewa ba su da kuɗi tsallakawa zuwa turai ta ɗaukan wato jirgin sama, sun gwammace su ɗauki jirgin kwale-kwale ya tsallaka da su a tekun Baram ko kuma tekun Lampedusa. A wani lokaci can a kwale-kwale guda shi a sa mutane kusan 200 kusan 400, amma wani lokaci kwale-kwalen kuwa yakan tsage a tsakiyar tekun, hakan yakan karga ainihin suke mutuwa a ciki. Ko da yake dai hukumomin kasar Italiya na nahiyar turai da shauransu suna iya kokarin ceto wasu da suka samu damar ceto su, amma wani lokacin sukan zo yayin da waɗannan sun mutu a cikin wannan ruwan, wato ba su samu damar ceto su ba. Amma hakan bai bari ba, hakan ba matasan ba su fasa ba, har ila yau dai suna ganin 'yan uwansu na mutuwa a cikin wannan tekun, suna ci gaba da ainihin tsallakawa wannan tekun da ya ci rayukan mutane ba za iya kirgawa a wannan tekun ba. Wannan shine batunmu ne da za mu saka a gabanmu domin wato farkar da matasa, domin nuna wa matasa wato muhimmancin zama a ƙasa, ko kuma ko za a fita ma a sayin da za a fita ba tare da ainihin an fita kowane lokaci a je a mutu ko kuma a tafi amma a dawo ba a samu abin da aka tafi nema ba. Ko da yake a ƙasar kama za ka iya samun abin da wato Allah ya huwace maka. Ana zargin shugabannin kasashen nahiyar Afirka da cewa ba sa taimakawa matasa, babu aikin yi. Shine mukasudin tsallakawa tafiya wannan kasashen na nahiyar turai. Za mu tattauna tare da babban bakonmu, masani wato harkokin yau da kullum, shine Alhaji Adamu Isyaku. Adamu Isyaku dai kun san shi mutum ne mai ainihin faɗa aji, kuma mutum ne wanda yake da ra'ayin da
idan ya baka wani ra'ayin kamata ya kai aiki da shi, idan baka aiki da shi ba za ka shiga cikin wani hali. Salamu alaikum Alhaji Isyaku Adamu, barka da zuwa, da fatan ka zo lafiya. Amin wa alaika assalamu Zakar Sadu. Ina wa wannan gidan talabijin fatan alheri na Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, saboda dama da suke bamu muna zuwa muna faɗin albarkacin bakinmu. Idan ba a wannan filin ba mu da damar mu zauna mu iya faɗin albarkacin bakinmu. To saboda haka muna muku godiya kwarai da gaske, kuma Allah ya ja zamanin gidan wannan talabijin, Allah ya daɗa ɗaga shi a idanun al'umma. Madalla, Allah saka da alheri. Bayan ga kuma jama'a na son sanar da ku cewa za ku ya kawo naku agaji, za ku yi kira mu kai tsaye domin tofa albarkacin bakin ku, ko kuma naku wato kawo naku bayanan, naku ra'ayin me cancanta a yi don kawo ƙarshen wato matasa masu zuwa cirani da yake suna fuskantar babban wato kalubale a wannan lokacin da suka nemi tsallakawa zuwa turai. Za ku yi kira mu kai tsaye. Baga kuma za ku yi turo wato sakonninku ko ta sauti ta shafinmu na Facebook a wannan lamban da kuka gani a akwatin TV naku, ko kuma za ku yi kira mu kai tsaye ta wannan lamba da kuka gani kan nan Hausa Bakwai Television, shine na Skype. Za ku yi kiran mu domin tofa albarkacin bakin ku. Za ku yi kallon mu babu laifi a shafinmu na Facebook kai tsaye Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. Kafin mu shiga cikin wato wannan babban batun da muka saka a gaban mu, mun shirya muku wani rahoto da abokan aikin mu na DW suka shirya. Kafin nan za ku saurara, sannan mu dawo mu ci gaba da ainihin tattaunawa tare da babban bakon mu Alhaji Isyaku Adamu. Bismillah. An bar Agun Buhari a baya, ya kasance ɗaya daga cikin mutane 300 da ke sansanin mayar da 'yanci rani na Ali Abu Isa. Ɗauko shi tare da sauran waɗanda aka mayar zuwa wani gari yana da sarƙaƙiya. A watanni 6 suka gabata ne aka harbe ɗan Najeriya a kafarsa, tun sannan baya iya tafiya, an mance da shi. A wancan lokacin an kai ni asibiti, sai dai ba a yi min aiki ba. Na yi mamakin sake gani na an kai ni wannan kurkuku. Ban san abin da ake ciki ba, ban sani ba. Nan da 'yan kwanaki ne ake shirin kona katifu da barguna da dukkan kayayyaki da ke kurkukun. A watanni da suka gabata ne mahara dauke da makamai suka kai hari a wannan wuri. Ana iya ganin ramummuka a jikin bangon ginin. Mayakan sa kai kan sace 'yanci rani suna sayar da su ga masu fataucin mutane da ke Libya. Buhari bai manta da harin karshe da aka kai a 'yan makonni da suka gabata ba. Kowa na kokarin ficewa daga kurkuku, amma na ga mutum guda yana kwance a ƙasa, an harbe shi ya mutu. Tun a farkon shekara ta 2016 ne Buhari ya yi kokarin zuwa Turai ta kwale-kwale. A wannan shekarar kadai dai 'yanci rani 400 ne suka yi yunkurin shiga nahiyar. Sai masu tsaron ruwa na Libya suka komar da jirgin ruwan tare da sauran fasinjoji. 'Yan Afirka sama da 4,500 ne suka rasa rayukansu a wannan shekarar kadai. Ƙididdiga ya nunar da cewar babu wanda ya san adadin gawarwaki da ke cikin tekun, saboda 'yan kalilan ne kawai ruwa ke wankewa zuwa gabar kogin Libya. Ɗakin ajiyar gawarwaki na babban asibitin Tripoli ya cika makil fiye da kima. Doka ta tanadar da cewar dole ne a binciki kowace gawa ta ɗan cirani ko da ta yaro ne, amma ma'aikatan ba su da wani zaɓi. Akan rubuta ba a san shi ba akan kowace gawa wadda ba a yi bincike ba. Ana ci gaba da kawo mana gawarwakin 'yanci rani, mafi yawa daga cikinsu sun ɗauki watanni a kan ruwa. Idan na yi ƙoƙarin ɗauko su sai su rika warwatsewa, tumbin na fita waje, wasunsu sun kumbura, suna neman fashewa. Guda nawa zan iya sake ɗauka? Sadiq Jiyash na ƙungiyar agajin ƙasa da ƙasa ta Red Crescent yana son ba wa 'yanci ranin girmamawa ta ƙarshe. Yawancin 'yan Libyan sun ki abin ne bakin a makabartarsu. A dangane da haka ne Jiyash ya samu wani fili mai tazarar kilomita 30 a wajen garin Zuwara da ke gabar teku kusa da wata matatar mai. Babu wanda ya damu da wannan fili.
Ko shakka babu za mu iya yin abubuwa da yawa a nan, addu'o'in bankwana, haka ramuka masu zurfi da za a sa duwatsu akan kabari da dai sauransu. A wasu lokuta dole mu zuba gawarwaki da yawa cikin rami ɗaya. Gawarwaki na kwance a makabartar Jiyash. A kowane mako ana samun ƙarin wasu. Wajen kilomita 40 daga makabartar, a Sabrata da ke gabar teku, akwai wani jirgin ruwa makare da 'yanci rani da ke kan hanyarsa ta zuwa nahiyar Turai. Wasu kayayyakinsu na zube a bakin kogin domin ya yi nauyi jirgin ba zai iya ɗauka ba. Watakila abin da suka mallaka kenan na ƙarshe. Madalla Nasir, Alhaji Adamu Ishaku, da farko wa za a iya ɗora ma wannan alhakin? To abin yana nan Zakar Sadu kashi biyu. Ainihi gwamnatocinmu suna da laifi. Domin yaro zai yi karatu ya gama yana da komai, in shi ba dan wani bane ba zai samu aikin yi ba a ƙasarsa ta yi ba. Farko kenan. Ya sa ka ji na ce abin za a kasa kashi 2 zuwa 3. Kashin farko kenan. Kashi na biyu kuma wasu ba su yi karatu ba karatu ba komai, 'yan kundin bala ne. Na ga wani ya je ya samu arziki, ni ma zan tafi. Sai shirya kudin tafiya turan ma babu. Kafin ya tsallaka Sahara a nan wani lokacin wahalhalu sun gala bai tayi. Tun daga nan ba shi da karfi. In ka tahi tun daga Tawa zuwa Agadas zuwa Arlit ba karamar wahala ba ce. In ka ba Arlit ba ka da, idan ka shiga mota daga Arlit zuwa Agadas, daga Agadas kai zuwa Arlit, ba ka da ruwan sha, ba mai taimaka ma, na mota ce take tafiya har Asamaka, don guri ne wanda ni na je. Idan ka isa Asamaka, wato yanzu ka fara higa babban matsalar tafiya, domin hanya ne Karifu ne ya haka, kuma hanya ɗaya ce za ta dawo da kai. Wannan ta yi Algiers, wannan ta tafi Maroc, wannan ta tafi Libya. To saboda haka kaga tun daga nan kake higa matsala. Idan kana da ƙarfi, alan kurusa za a saka a cikin karton. Yanzu ka zama turus kai kanka ma mutum ɗaya, wato wanda yake da ƙarfin biyan kuɗin mota ɗin kenan. To tun daga nan ana maganar ruwan sha, in babu fa mai taimakonka. A kan ruwan sha wani yana kallo zai jira ka mutu, ya ɗauki ɗan abin da yake a jihunka, imani ya ƙare masa. Kaga tun daga nan matsala ta soma. To waɗannan sun tafi, wasu a wannan masu tafiyar wasu suna da digiri, wasu suna da abin da za su iya taimaka a ƙasarsu. Amma sun bar ƙasarsu suna tafiya a ƙasar waje, saboda tunanin wannan ƙasar da za su je za su fi samun maza ba tare da sun wani maza ba tare da sun samu wahala ba. To ka gani a nan dole gwamnatocin ƙasashenmu na Afirka sai sun buɗa. Kada mutum ya ƙare karatu ya iya komai, yana da fasaha, yana da basira da komai, amma saboda shi ba ɗan kowa ba ne, ƙasarsa ba za ta ba shi aiki ba. Kaga wannan babban matsala. Wato kan so ka ce shugabannin ƙasashe na da nasu laifin sosai? Shugabanninmu suna da nasu laifuka. Sannan yasa ni ce zan kasa ma abun 3. Ci gaba, babu laifi, ko kashe 4 ma na san za ka samu su. Yawwa. Kaso na farko rahin aikin yi. Na biyu kuma ana ba su labarin ƙanzan kurege, wasu suna ma'aikatar su ma suke tsallake ma'aikatar tasu su tafi, kuma ba su da ƙarfin zuwa su tafi hanya direct, sai su ɓaro da hanya su tsallaka. To a lokacin Alhaji Adamu, a lokacin iyaye ba su da abin faɗa, domin duk ɗaya dai na ƙarƙashin iyayensa ne. Ai waɗanda suke wannan group ɗin, wallahi wasu ma sai sun yi nisa. A nan garin baka da labarin waɗanda he sun tafi sun higa Nijar ko sun higa Najeriya, iyayensu suke sanin sun bar garin. Akwai su da yawa. To ya a ce da zai iya bijirewa mahaifinsa? Lamarin ɗan yanzu ya wuce diya da ka tuna. Kana ba shi tarbiyya, kana kiwon sa, shi ma yana kiwon ina kai mistake.
a tarbiyyar da kake bai. Wasu ma sace kudaden Wasu iyayen suna sace kudin iyayen ba da sanin su ba su ba da sanin iyayensu ba su gudu. To kaga tun daga nan sun bar sa'a su. sai kuma alhaji da muka manta cewa wasu iyayen ma na ba mai iyayen kuɗin domin su tafi wannan To cirani waɗanda kuma suke ba iyayen da suke ba 'ya'yansu kuɗi Yawwa. su yi tafiya su ma suna nan. Yasa ka ji na ce ma abin yana nan kashi yawa shine ke so mu tafi dalla yanzu ina so mu fara da ainihin wato gwamnati da wato rashin aikin yi da babu laifin gwamnati babu aikin yi. Duk Afirka aikin yi yayi kaɗan. In kuma ka gama karatun kai komai sai in kana da uwa a gindin murhu. Wato duk da digirin da ka samu digirin da ka samu ba za ka samu aiki ba. Sau nawa za ka samu mai digiri yana tura wheelbarrow? Haka ne da ka san wheelbarrow? Da akwai su a ban san wheelbarrow ba. To fusfus. To fusfus. Mutum ya yi digiri ya yi komai haka gan ya koma tura fusfus. Wani kuma ya koma sai da itace, wani ya koma sai da ruwa, saboda ba shi da hanyar da zai nemi aiki. Kuma sai ka samu wani an saka shi a gurin da shi ba zai iya komai ba, karatunsa ba da karatu. Alhaji Adamu ne domin mun lura cewa bayan dan bincike da muka yi mun lura cewa akwai wasu matasan idan ka duba iyayensu ba talakawa bane, amma kuma wannan 'ya'yan na da burin tafiya kasashen turai. Madalla, ai su ne dama ka ji na ce zan kasauta masu kashi 2 zuwa 3 zuwa 4. Yawa. Su waɗanda suke da wannan gurin su ne waɗanda ake ba labarin ƙanzon kurege. Wane ya je ya yi dukiya, ni ma ɗan wane ne, bari in tafi in je in zama mai dukiya a ƙasar. Wato ya je domin ya ga abokin ya dawo da kuɗi, shi ma na so ya bi ta hanyar da abokin ya tafi. Bari ya bi ɓarauniyar hanya, bai san haɗarin da take cikin wannan hanyoyin ba. She ina na wani waje a lokaci ke sanin cewa kuma zuciyarsa za ta bushe, bari ya tafi. To nace Alhaji Adamu game da ainihin masu zuwa ciranin nan, domin ba yau aka fara mutuwa a teku ba ko kuma a mahadar Sahara ba, suna gani idon su yadda muke gani haka nan, amma gobe suna ci gaba da tafiya bayan sun san cewa za su isa kuma ba za su isa ba. Ni ban gane irin wannan tunanin matasa a yanzu ba. Duk wanda ya sa ransa a wannan tafiyar abin da yake faɗa zuciyarsa bari ya yi shahada kawai, baya tsoron abin da zai faru, tafiya zai yi. Ya gani na gaya ma akwai tafiyar da za a yi ka faɗi ka mutu, wani ya gagawar wani ya kwakule abin ajihun da yake jikinka, shi ya ƙara nasa guzurin ya gaba. Ba imani ba tsoron Allah. Ba imani babu tsoron Allah. Duk wanda ya ɗauki wannan hanyar ya tafi ya ba a gadas baya, to imani ya ƙare masa a zuciya sai abin da Allah yi. Kai tun kan ya kai agadas ai ya haɗu da haɗarurruka iri-iri. Na gaya ma mun ratsa wannan guraren, ni na higa Tripoli, na higa Algiers, na higa Maroc, kuma duk ita wannan hanyar muka bi ta hanyar ruwa. Mun ga irin wannan wahalhalun. To amma dama mu ba mu tafi da niyyar za mu kai ba. Akwai tafiyar da ta tafi da kada mu. Haka ne. Mu 'yan tafiya ne mu buɗe ido, mu ga me ake ciki, me za a yi, me yake wucewa. Mu 'yan buɗe ido ne, ko mun je mun ga kwakwaf na duk idan ya nuna mana abin da yake faruwa. Abin da yake wakana yanzu Alhaji Adamu, kasashen nahiyar Turai sun kirkiro wata kungiya domin duba ko kuma haramta duk masu neman shiga nahiyar Turai ta ainihin kwale-kwale, amma sai dai da akwai wasu da suke ainihin taimaka musu wadda ake biyan su kudade da tsada domin su tsallakar da su, suke kewaye wa'annan mutanen suke kai su nahiyar Turai. Kai me za ka yi ce ga irin wa'annan mutane masu safarar ainihin masu su waɗannan turawan da kake gani 'yan abin nan ne, neman kudinsu suke. Akwai kamfaninnuka a can wanda aikinsu wannan kamfanin kawai wannan inda in ka taho me za ka bani, wani ma ɗaukaka zai je ya ajiye kai ta aiki kana abin nan nasa. Ƙarya suke su turan nguli da kan zabo suke. Wani ma lokacin ma don bayan da akwai labari da muka samu cewa a wani lokacin ma suna jefar da ku a cikin ruwa idan sun gama amfani da ku. Shi bature ya taba taimakon ka ne da dala, bai ga zai samu, ya taba taimakon ka da dala 1 bai ga zai samu dala 100 a jikinka ba. Ai duk abin da suke yi ba dan Allah suke ba, suna yi ne dan aljihunsu,
kuma bature baya yi wai dan gobe lahira zai samu lahira, kawai duk abin da yi dan duniya yake yi. Ai a turan suke da wannan kamfanonin, me yasa da suke tare waɗannan mutanen? Jiragen na tura ne, bakar fata yana da jirgin? babu. Bakar fata ba da jirgin da yake ɗaukar mutanen ya haura da su, tura suke da su. Kuma su da suke cewa sun sa doka, ai sun san kamfanonin, me yasa ba su je suka kama kamfanonin ba? Wala duk soki burutsu ne da karsari. Kwanakin ba zan ce maka yau kwanaki biyu kenan shugaban kasar Najeriya, na sai idan kana da wannan sako na Twitter da shugaban kasar Najeriya ya wallafa a shafinsa, idan kana cika saka yau gashi nan yayi Allah wadai game da wani hari da aka kai a can birnin na Tripoli kasar Libya, inda ake wato rikici a yanzu tun rasuwar tsohon shugaban marigayi Muhammad Gaddafi tun shekara ta 2011 da kasar ya shiga cikin wato wani rikici tun da aka kashe Muhammad Gaddafi, inda wato Marshal Haftar yake neman kwace birnin Tripoli domin ana zargin Marshal Haftar da kai wato hari inda wato bakin haure musamman 'yan kasar Najeriya ke kafe. An kashe 'yan kasar Najeriya a wannan wato kurkukun na wato bakin hauren Najeriya sama da 40 da suke nan a wannan shashin. Shugaban kasar Najeriya ya fito karara ya yi Allah wadai game da wannan hari, kuma ya bukaci a gaggauta yin bincike domin sanin musababin harin. Marcel Haftar ya ce ba shi bane ya kai wannan harin da har ila yau dai ba san waye kai ba. Kasan kasar Libya na cikin wato wani cece kuce tsakanin wato gwamnatin gwamnatin rikon kwarya na Fayez al-Sarraj da shi da Khalifa Haftar da yake neman kwace birnin Tripoli, domin suna yaƙi ne akan ainihin ɗaukan wannan babban birnin da yake wannan babban birnin idan ka ɗauka kamar ka ɗauki dukan ƙasar ne, kuma da ainihin man fetur da yake ƙasar Libya. Wannan rikicin ya fara ne tun wato rasuwar Muhammad Gaddafi da ake zargin shi kashe tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy da hannu ciki dumu-dumu. Za mu dawo kan wato magana da muke na ciranin nan. Alhaji Adamu, ka ƙetara wannan wato tekun na Bahram, kaga yadda wannan tekun yake, kaga wannan kole-kole ya ɗauki mutane sama da 400 suke cikin wannan kole-kole, kuma a wani lokacin da suke cikin wannan kole-kole she kole-kolen ya fashe a yayin da suke cikin ba wani abinci da suke sha jikinsu ba, kuma yayin da wannan kole-kolen iskan ya sauka a lokacin mutane suka wato dinga faduwa cikin ruwa. Wasu ba su iya iyo ba, wasu sun iya iyo, kai wasu ma da sun iya iyo ma zakwai gaji a cikinsu. Me za ka iya cewa me shugabannin kasashe ya ci su yi domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan al'amarin da mutane suke ciki a wannan lokacin? Yasa nake gaya ma ba, akwai laifin gwamnatocin Afirka gaba daya, amma ita wannan matsalar ta daɗe ana fama da ita, amma duk wannan abubuwan da gangan aka kirkiro shi akan talaka yake kariya, akan talaka yake kariya. Kuma abu ne wanda ya daɗe da faruwa, yanzu kafin a shawo kansa zai ɗau lokaci. Ba za a iya cewa ba za a shawo kansa ba, amma kafin a shawo kansa wallahi zai ɗau lokaci. Kwanakin baya ban yanke kaba, kwanakin baya shugabannin kasashen Nijar sun ɗauki wani babban mataki da hana wato matasa zuwa nahiyar Turai, da rufe boda, da kuma bincike na sanin waɗanda suke taimaka musu domin tsallakawa. Ina so mu ɗauki wannan rahoton, Alhaji Adamu Isako, idan ka ba mu dama za mu ɗauki wannan rahoto domin mu ji daga bakin wato waɗannan 'yan jarida na DW suka shirya mana wannan rahoto akan masu zuwa cirani ta mahadar Sahara. Na sai idan ka shirya, bismillah, daga baya ai iso ko mana ainihin kiraye idan da akwai. Bismillah, muna saurara rahoton ainihin na biyu. A nan sansanin sojin Nijar kenan da ke a garin Agadas. Ɗaruran 'yan cirani sun ratsa hamada da waɗannan motoci. To amma gwamnati ta ƙwace motocin kuma bata maida ma masu su ba. Yawancin waɗanda suka kasance suna aiki a cikin otal-otal da wuraren cin abinci inda 'yan ciranin idan sun zo suke zama, a yanzu suna zaune ba sa aikin komai,
sakamakon yadda aka hana ciranin bayan da aka rufe hanyar da 'yan ciranin ke bi. A baya ana yin marhaban da 'yan gudun hijira a Gadas waɗanda ake amfana da su, a cewar wani jami'in ƙungiyoyin da ke fafutuka da shirin kodo. Babu wani abun boyo a nan. A da za ka ga matasa na harkokin kasuwanci a nan, amma a yanzu harkokin tattalin arzikin Agadas ya durkushe. Shekaru biyun da suka wuce aka ɗauki wata doka wacce ta haramta jigilar 'yanci rana zuwa nahiyar Turai ta ɓaro ne hanya. Bayan haka aka kama da yawa daga cikinsu, kana aka kame motocin da ke jigilarsu da kuma masu yi masu jagora. Hakan ya sa matasa da dama a Agadas sun rasa nayi. Muna da yara da muke ciyarwa, amma yanzu mijina baya iyawa, bana samun kulawa kamar da. A gaban hukumomin Agadas, wakilin kungiyar tarayyar Turai ya ce za su kashe kudade miliyan 200 na euro, amma mu har yanzu mun ga komai ba. Sojoji cikin tankokin yaƙi suna ta shawagi cikin jejin na hamada suna farautar 'yanci rani. Kuma wannan hanya dubban 'yanci ranin sun bi ta kafin a rufe ta. Amma daga bisani hukumomin sun rufe wannan hanya wacce da ake yin rajista kafin a wuce. Amma duk da haka 'yanci ranin sun sake salo, suna bin wasu hanyoyin da ke cike da haɗari waɗanda ba a san da su ba, waɗanda kuma akan samun asarar rayukan jama'a fiye da yadda ake tsammani, amma kuma ba tare da kowa ya san irin adadin waɗanda suke mutuwa ba. Ana mutuwa sosai, amma ba wanda ke gani. Akwai kungiyoyi kamar su Frontex da Escape, su dukkaninsu ba su lissafin waɗanda ke mutuwa saboda 'yanci ranar na bin wasu hanyoyi. Mutuwa na yin barazana ga 'yanci ranar, sai da duk da haka wasu sukan nace a kan wannan kasada ta ɗaukar hanyoyi masu haɗari don isa Libya daga Nijar. Duk da kokarin da gwamnati take yi domin hana matasa zuwa cirani, hakan ya ci tura, suna ci gaba da zuwa cirani. Sai dai wani lokaci gwamnati ta dauki alkawarin taimaka ma masu safarar, wato 'yan zuwa cirani da ba su aiki, domin waɗannan sun nuna korafin su kan cewa ba su da aikin yi, shi yasa suke taimaka ma waɗannan masu zuwa cirani. Gwamnati ta yi musu alkawari, amma har yanzu gwamnatin bata cimma wato wani alkawarin ba. Matasan da ainihin ba su da aikin yi, zaman kashe wando da taimaka ma waɗannan yanzu sun koma ainihin aikin taimaka ma mutane zuwa ainihin cirani. Kun ji wannan rahoton, kun ga duk abin da yake shigewa. Kawo yanzu wannan boda na rufe, amma da kun lokaci da wato suka sojojin ba za su iya ba, domin kuwa matasan na da yawa da suke tsallakawa mahadar Sahara dare da rana ba tare da wani ainihin sun ji tsoro ba, ko da yake da damansu suna mutuwa cikin wannan haɗurruka na shigewa waɗannan wato hanya, zan ce ɓarauniyar hanya, domin zuwa Turai, domin neman rayuwa mai inganci, domin neman rayuwa na walwala, domin kuwa a ƙasashensu ba sa iya samun waɗannan wato rayuwa. Me yasa iyayensu suka yi zama ba tare da zuwa ciranin ba? Iyaye sun yi kokari, iyaye sun nuna wato sun jajirce, sun nuna ainihin mazakunta, sun nuna bajinta da cewa kamata yi su zauna kasar su domin samun na abinci. Da akwai matasa da dama da su buri ma ya ishe su domin zuwa Turai, domin samun rayuwa ba tare da sun wahala ba. Alhaji Adamu Isyaku, kaga wannan rahoton, me za ka yi cewa? To yanzu kasan alkasari guri ya mana yawa, kowa so yake a ganshi a duniya, a san shi ne wane ya rike dukiya kaza, ya mallake kaza. To wannan gurin
shine a ranmu matasa 'ya'yanmu da kannanmu ka gani kowa zuciya ta bushe ya je ya nemi kuɗi domin sai da su za ka yi komai. In na koma kuma agadas ba sa noma, wannan bakin da suke zuwa a jikinsu suke ci a jikinsu suke sha, ba sa noma. Sau biyu ake ruwa a shekara a agadas. Idan aka yi ruwan sama mai karfi a agadas duk zai rusa waɗannan gine-ginen da kake gani. Wallahi ba sa noma, ba sa komai. Waɗannan bakin a jikinsu ne, su ne suturarsu, su ne cinsu, su ne shansu. Zaran gwamnati ta riƙe wannan bakin ta ce ba za su haura ba, to agadas ba su da wasu maneman kuɗi, babu. Kuma da kake cewa wannan hanya barauniya, wannan fa ba barauniya hanya ba ce, hanya ce ɗoɗar da yake ana duba takardu. Gwamnati tana samun kuɗin shiga a cikinta, hanya ce ɗoɗar. Baka ga geti suka sa ba? Na gani. A gurin kuma suna ba da biza daga nan har in ka je Tamaraset in ba takarda baka isa har Tamaraset ba, baka isa ba. Duk inda ka zo kowane mutum ɗaya, idan bahaushe ko inyamuri ɗan Najeriya kenan nake ma magana, abin da ake tun daga nan tashar Kano cikin tashar Kuka, lodin tasha da ake yi, abin da ake inyamuri yake biya daban, kuɗin da bahaushe yake biya daban. Ikon Allah. Saboda shi dama tun daga nan za a ce bagware ne, kaga tun daga nan abinci aka so cin abinci a jikinsa. Da ya tsallaka daga babban mutum, kaga zai fita ta Zandar kenan nake gaya ma, in ya fita Zandar zai fito ta Takuku tashar Ice ya bullo Agadas. Idan kuma daga Maraɗi ya fita zai fita Madawa ya fito wannan, ya fito Tawa, ya fita ta Abala mai kwamadan, Abala mai ruwa Agadas. Duk yadda za a sauke bahaushe a caje shi daban, yadda za a caji inyamuri daban, abinda suke kiransu gwarawa. Idan za a yi mun tara sai fa jaka ɗaya na biya tun daga bodar Maraɗi, tun daga ɗan Muciji, wannan takardar ta bata daina aiki ba sai da ɗaya da zan shiga Agadas ta mutu, na sake biyan jaka ɗaya Agadas. Amma inyamuri babu yana da fasfod, yana da komai, an masa biza tun daga nan ɗan Muciji, inda ai muka sauka abin da za a caje shi daban, ko tambaya ta ba a magana karti. Saboda haka abincinsu waɗannan mutane, ita ma gwamnatin Nijar ƙarya take, kawai soki burutsu take, ta san me yake wucewa, a nan ake nemo mata kuɗin shiga. Gwamnatin Nijar kwanaki bayan da ne bayan da zo ta haramta safarar mutane. Wannan da ta haramta idan duniya ne mata ta aka, ta san cewa ba zai yiwu ba. Ta san ba zai yiwu ba, amma ana fita, hanyoyin fitan suna da yawa. Da ka isa Agadas, idan ka isa Agadas, hanyoyin fitan suna da yawa. Kuma gwamnatocin sun sani. Duk inda ka je kuma za ka samu jandar, akwai rucal, akwai wace, duk suna nan. Ba za ka wuce ba, kowa he ka ga bironsa. Gwamnati ta ce ba ta san wannan ba, gwamnatin Nijar ta ce ba ta san wannan ba, kuma he ka ba su kudi za ka wuce. Idan ba dala za su dawo da kai. To me yasa wani lokacin, wato gwamnati na ta laifi kenan, me yasa wani lokacin in ba a ce a'a koma domin kai matashi? Na gaya ma unguli da kan zabo ne, abin da ake unguli da kan zabuwa ne. Da ido na gani fa, ni ganau ne ba jiyau ba, na bi wannan hanyar, na sake bi, na isa hatta Maraset. Masu tafiya waɗanda suke bin hanyoyin, ko waɗanda suke kallo na suke ji ina faɗa ma wannan hanyoyin, irin waɗannan motocin da Land Cruiser ne, yanzu ne da Toyota, lokacin da aka yi yaƙi tura suka ƙirƙiro faɗace-faɗacen Kadafi, aka samu waɗannan motocin. Land Cruiser ne da, irin waɗannan motocin a karton ake sa ka a rufe, karton da duk zafin da ake na Sahara, ya huda
kamar an sa kaji. Wallahi haka ake yi. Su masu bin gurin sun sani, na sani wannan magana da nake gama. sai dai a kasar Libya, domin da kuma lokaci da ainihin su 'yan kasar Libya in suke hana baki shiga kasar su, ko idan suka shiga kasar su ma sai su dinga ainihin musguna musu da mai da su kaman bayi. Har kwanakin ba mun ji cewa ma hana sayar da mutane ma ake kamar yadda aka dinga yi a da a lokacin bauta. Ko da can ma balarabar Libya kana baki bai kaunar ka, sai dai in ya ɗauke ka zama bawa. Ana shiga ne kasar ko lokacin kadafi din ya kasa komai, kuma ya san kuma da wannan musgunawan baki da ake, duk da ya ce zai sada kan Afirka. Ya san irin cin mutuncin da balarabar Libya yake wa bakar fata a ƙasarsa, ya sani. Kaka ma sansanin da aka nuna, sansanin da ainihin shugaban kasar Najeriya Muhammadu Buhari ya Allah wadai, suna ainihin kurkuku ne, suna ainihin fursuna ne, shi aka kai hari to ba daman gudu. To a wani lokacin in suka mutu kusan 40 a kasar Libya. Ya ce yana bukatar sanin bincike, kuma har ila yau da an ki kawo wato sakamakon bincike. Ai wannan hima Buhari siyasa ya anan, saboda kara ce bai ce komai ba, domin yana da damar ya bi ta fannin diplomasiya. Yadda kai magana kace Muhammadu Buhari kwanakin baya dai ya tura jirgin sama ya kwaso su a kasar Libya. Shi nake gaya ma, ai siyasa ne. Lallai 'yan Najeriya sun tsallaka tun kafin gwamnatin Buhari, kuma ni dan jam'iyyar APC ne, kuma mai goyon bayan gwamnatin Buhari ne. Haka ne, amma kuma kai kaɗan faɗan gaskiya ne. Amma in ta zo a tsage ta za a faɗa. Saboda haka shi dole ya yi sauri ya yi magana domin ya kare kansa. Amma akwai fanni na diplomasiya, akwai ambasada da yake Libi dan Najeriya, akwai kuma ambasada Libi da yake Abuja, ba a Twitter zai bayyana ba. Haka ne, ba da taɓa ambasada zai yi, sai ya taɓa ambasada me yasa haka ya faru. Yana da wannan damar, yana son ƙarin haske, da kansa ya ɗauki sandan mulki ya yi wannan magana. Wato kai kaga haka ne, ya yi magana ne domin duniya su san cewa shi ma ya tausaya, ya yi magana. To Allah ya saka masa da alheri, ya yi ƙoƙari. Ko da ke Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta nuna ainihin bacin ranta da shugabannin kasashen wato Turai, suka ce wannan al'amarin ba kamata ya ce ana ci gaba da ainihin kai hare-hare kan mutane haka ba. A guri na Majalisar Ɗinkin Duniya abinda nake ɗaukar ta wani lokacin Majalisar Ɗinkin Munafincin Duniya nake ɗaukar ta. Akwai gurin da take kokari, akwai gurin da ba ta taɓa komai. To wani ita ina ne ba ta kokari? Idan abu ya shafi ɓangaren Larabawa baƙaƙe, ba ita karan kuli ce, ba ta iya komai sai abin da Turawan suka tsara. To me yasa? Saboda wani hujja ta su ta daban a can. Ka tuna a ce a Majalisar Ɗinkin Duniya ba a fi ƙasashe 6 wanda suke da ikon su hau kujerar naki ba, to me amfanin sauran kujerun da suke a can ba za su iya ɗauka kujerar naki ba? Kaga ta zama Majalisar Ɗinkin Munafincin Duniya. Idan abu ya taso akan musulmi, buri suke suna kau da kansu. Idan musulmi ɗaya ya taɓa Behude ɗaya ko ya taɓa wani kafiri ɗaya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ca a wannan abin, ta dinga surutu har sai ka ga ana nema, in a ƙasa ne ma ana nema a sa mata takunkumi. Duk abin da yake faruwa akan Falasɗinu, ka taɓa ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta saka wa gwamnatin Isra'ila takunkumi? Kaga ta zama Majalisar Ɗinkin Munafincin Duniya. Ko Amurka. Amurka kuma ko Faransa. Ko Jamus. Ko Ingila. Waɗannan fa su suke da ikon juya duniya. Me yasa sauran ba za su iya magana ba a Majalisar Ɗinkin Duniya? Har akwai lokacin da aka kai matsayin za a yanta su, Amerika ita kaɗai ta hau kujerar naki, kuma har yau abin bai yiwu ba. Haka ne.
ba ta da wani taimako da take akan bakake da laraba ko kuma akan musulunci, amma tana yin unguli da kan zabo lokacin da ta ga wani abu yayo wani abu ya ta wuf ta rufe kura da gwado ta ce bari mu zo mu taimaka muku. ƙarya suke in sun ga wani abu da za su amfana. sai da magana yan zuwa cirani nan domin kasashen nahiyar turai da kuma lokacin da suka yi taro a can kasar spain da ainihin kasar italiya suka haɗu suka duba lamarin da ainihin bakake masu zuwa ciranin ke ciki, ba bakake ba kawai da akwai 'yan kasar libya da dama a ciki da kai kasar somaliya da dai shauransu suka yi taron cewa kamata yi su hana duk masu zuwa cirani bi ta wannan teku, amma duk da haka dai suna ci gaba da bi ta wannan tekun. Kaga da haɗin bakin tura shi nake gaya ma kamfanonin su ne fa masu waɗannan jiragen. A wannan jiragen da kake gani na kawai jiragen ceto mutane suke cikin ƙarya suke. To jiragen da suke ɗaukan mutanen dan Afirka ne ke da kamfanin? Jiragen da suke ɗaukan mutanen su tafi, me yasa suka bar jiragen su suke zuwa su ɗebi mutanen kuma su ce za su ba ku ceto? Kai baka gani ba? Jiragen su ne kuma he ka biya wannan jirgin, ba a ɗaukaka kyauta. To a yadda suke ciki hakan nan ai kasan suna cikin matsala, wani kudi suke da sha cikin jikin su balle a ce idan ba ka da kudi wannan jirgin ba zai ɗauke ka ba. Sai ka nemi kudin da za ka biya, ba taimako suke ba. Dole kuma yadda suka zuba su suka dindima su a tsakiyar teku, wannan suna yi ne su kau da idanun duniya. Jiragensu ne biyan su aka yi, kuma su ne suka zo suka ce za su taimake ku, kuma suwa ma suka jefa Afirka cikin masifa. Wasu wane ne? Su Turawan su suka jefa Afirka cikin masifa. Wani ne masifa suka jefa Afirka? Duk arzikin Afirka su suka tatse suka kai ƙasarsu suka ɓoye. Dole kuma baki ya higa ne ba. To a da yardan mu ai ba mu muka kira su ba, suna zuwa ne da ƙarfi su kwace? Idan ka yarda ko baka yarda ba, yanzu mu ɗauki misali da ƙasar nan. Wato kenan mulkin mallaka bai ƙare ba ko? Mulkin mallaka bai ƙare ba. Kawai sun yi wani dodo-rudo ne. Sun yi mana wani dodo-rudo ne. Idan suka san mai ƙasar da za su ɗora a kai ba zai sakar musu wani abu ba, haka kawai za a ƙirƙiro musu wani abu. A ce bai yi haka bai yi haka bai yi haka ba. Domin a fito masa. Domin a fito masa ta bayan gida. Misali kamar ƙasar Sudan ko? Kamar Sudan ga. Ko a ƙasar nan duk rabi wasu abubuwan ai tura ne dai. To ai idan ma sun yi hakan nan ai wahala ne ke kai ga mutane su fito kan titi ai. To wahala. To shine ai dole tunda sun takura mu, wannan masifa ce take sawa kake gani tunda ba mu da aikin yi, ba mu da ruwan sha, ba mu da abinci, ba gurin ba. Mata suke kwarara na zuwa ne nahiyar Turai. Dole su kwarara su tafi. Bature ɗaya in ya taso ya zo nan hutu ya zo, gurin da zai je huta ma yana da tsaro yana da komai. Idan wannan ƙasar ta sake bature ɗaya ya rasa ransa, sai ka ga ana nema a sa ƙasar takunkumi. Da sani me yasa wannan baturen ya mutu a wannan ƙasar? Me yasa wannan baturen ya mutu? Sai shugaban ƙasar yayi magana. Sai shugaban ƙasar yayi magana. Idan mutumin mu ya mutu, shugaban ƙasar mu ya tafi zai je magana bai isa ba. Akwai wanda za su zazzare masa ido a to mulkin fa mu muka baka. Kuma suka ce suna kare harkin bil'adam. Kuma sun ƙarya suke yi da ba wani kare harkin bil'adam. Di yaudara ce. Salon yaudara ne. Ka san yaudara iri tana nan. Ta ya zan yi batar da kwakwalwaka in na so in yaudare ka? Ta ya zan yi in ka shigo nan ta ya zan rufe nan in sami yadda zai na gaigaya ka baka gane ba. To haka bature yake da bakin mutum. Dama a can suka je suka yi karatu tare da su, sun san me suka karanta ma, sun san wani me ra'ayinka. Akwai waɗanda a ƙasashensu ba a yarda sun yi karatun sun yi komai suna cikin gwamnati suna nan ko da wuya a ofisai ba a yarda su zama shugaban. Jama'a za ku babu laifi za ku yi kira mu har kawo yanzu ku yi ta kira saboda muna da matsala ne, yana sanar da cewa muna da matsala inda ainihin network yake ainihin wato damu mu. Idan baka ba kuma za ku yi turo sakonnin ku, za ku yi turo sauti ta ainihin lambar ku gani a kasan nan wato na WhatsApp, kuma za ku yi kira mu ta ainihin Skype Hausa Bakwai Television. Za ku yi samu mu babu laifi ku ci gaba da kira. Muna da kusan minti
mintoci 15 kafin mu gama wannan shirin. Alhaji Adamu Ishaku, yanzu kamata ya mu ce mun tabo yanzu su kansu zan ce, domin mun yi maganan shugabannin kasashe, mun yi maganan matasan su kansu, kamata ya ce mu mai da hankali musamman ma akan wato iyayen. Kamata ya ce mun yi magana akan iyayen da yake da ko iyaye da dama suka nuna sakaci wajen ainihin tarbiyyatar yayansu, wato tarbiyya ta gari. Domin idan muna magana hakan nan, wasu yawanci idan ka duba masu yawan tsallaka zuwa nahiyar turai, ba yawancinsu idan ka duba ba ayyaman suka samu wato tarbiyya da suke jiwa iyayensu. Iyaye ba su da abin fada, ba su da maganan yi. Me za ka yi cewa kai kan wato taɓarɓarewar tarbiyyar matasa da ainihin sakacin iyaye? To alhamdulillah, sakacin iyaye a nan ya ba da gudunmawa saboda shigar talauci. Idan kana nan da talauci, kana da 'ya'ya 5 ko kuma kana da 'ya'ya 10, ba ka da abincin da za ka ci da su, a nan ɗin sun tafi sun nema, to ta za ka iya ba su tarbiyya? Zai wuya. Kaga zai wuya. Wasu mana ga yaro dan shekaru 15 shine mai ciyar da iyayen, bayan shi kanshi ma bai kai komai ba. Bayan shi kansa bai kai komai ba. To wannan abin da kake gani, uwa ubarsa talauci, ko mun ki ko mun so. Za mu dawo. Alo, assalamu alaikum. Yawa, me za ka yi cewa malam? Wannan shirin gaskiya ya burge ni sosai sosai. Alo malam, muna bukatar ka rage sautin TV naka domin mu samu zantawa da kai. Har yanzu dai muna samun matsala, ka nisanci kanka da TV naka au ka rage sauti. Idan kana nan kuma layi, bismillah. Ya tafi aka ce mini ko na sai mutum na layi? Alo? Alo, salamu alaikum. Alo, salamu alaikum. Rezo na damu. Alo? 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 Na, salamu alaikum. Alaikum salam. Daga na kai kira malam, ya sunanka? Sunana Sunama. Daga ina? Daga garin Marwa. A daga gari Marwa kenan a arewa mai nisan kasar Kamaru. To me za ka yi cewa kai ma kan wannan batun? To ai maganar wannan ai rashin sana'a ne. Wasu ba su da sana'a, suna so su yi aure da sauri. Muna cin ka, bismillah, ci gaba. Na ce ba? Wannan ai rashin sana'a ne. Wasu ba su da sana'a, suna so su yi aure. Me kai ga aure zuwa cirani? Domin maganar zuwa cirani yake yi, to ban gane bane, ba su da sana'a kuma suna neman aure da sauri. Ai ba su da, ai kana da yaya 5, kana son ka ba su tarbiyya. Ai wannan kan ba hanya, sai kawai ka bar su fita su nema da kansu. Ai wannan ba kewai, wanda ma yaya mata, ai maza ma ai ya fi da wannan. Matan nan ai su fita su nema abin da za su ce, ai bai da kyau. Kun gane? Mun gane. Madalla, Nasiru, wani da layi? Alo? Yaro, salamu alaikum. Salamu alaikum malam. Amma alaikum salam. Barka da ya sunanka, daga na kake kira? Amma alaikum salam. Ya tafi. Alo? Wani lalayi? Alo, salamu alaikum.
don idan za ku kira mu ku dinga ne wato ku nisanci kanku da ainihin tv naku ko kuma ku rage sauti a lokacin ba za mu samu matsala ba. Alo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya sunan ka malam daga naka yi kira? Malam Umar ne sunana da yana kiran ka daga Niger State. To daga Niger State malam bismillah muna mai zaka yi cewa kan masu zuwa ciranin nan. Wato ƴan ciranin nan gaskiyar labari mun ba ma da muke kallon ko ba musamman suna shan wahala irin wannan lokacin ba. Wallahi musan suna wahala ba in ba yanzu da muke kallon ko yadda muke ban kaduwa da yadda suke kan ruwa suna wahala haka. Allah ya sa gwamnatinmu ta shiga cikin wannan al'amari. Amin. Da kuma masu hannu da shi ne su duba su ma duk suna da irin wannan haƙin. Allah ya taimake mu ya ba mu aikin yi. Amin. Ya zo da mu lafiya. Kuma Allah ya taimake ku kamar yadda kuke ban kaɗo gaskiya ko mun ɗakin ta. Adalla. Saboda wannan gaskiya ce muku ban kaɗowa ba mu san irin wannan ba kuma da muke kallon ku. Gaskiya mun tabbatar da in kuna ban kaɗo da gaskiya ko mun ɗakin ta. Kuma majalisar da yake gudu a kanta da musantar na da amfani da kan zabo ba kamar yadda kuke faɗi. Ni dai ban sani ba wannan in ba irin wannan ba. Kagani kuma tsakani ga Allah haka magana nan take kamar yadda bawan Allah bai ya faɗa. Irin wannan ƙasashe guda hudu sun ke faɗa a duniya a da jibi larabawa yadda suke wahala mun wanda dukkan mu yan afirka yadda muke wahala amma ba su taba cewa wani abu ba Allah shiga cikin al'amuran amin mun gode kuma ya Allah ya ba ku amin malam na sai na layi ne kuwa tafi. Alo na malam Ali saka da alheri mun gode sai dai mu yan jarida Hausa bakwai gaya muku gaskiya ne mu nuna muku abin da yake faruwa ba tare da boye komai ba saboda Hausa bakwai to aka ce mini akwai kira ko. Assalamu alaikum kasa da suna da kuma ra'ayi. Alo assalamu alaikum. Ya sunan kama daga naka yi kira? Daga New Jersey a America. Karfe nawa ne yanzu a can? Ya tafi aka ce mini. Wani lalayi? Daga Kamaru ko? Salamu alaikum. Ya sunan kamala? daga Kamaru da to me za ka yi cewa kan wannan batun da muka saka gabanmu na masu zuwa ciranin nan kalubalen da suke fuskanta? Muna fatan wani Allah ba su gane da ta amma ni da tsoron laifin kan shugabannin Afirka. Dalilin na shi ne ko mutane matasa kan yi masu shirya gida za a ga mutum yana sana'ar ya kawo mai da ta jira maza da mantan za a sama Pakistan. Wannan fatar da ta kima ne da kula da matasa. Da so wannan shi ne ra'ayina. Madalla, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah na sai mutum na layi ne ka sako mana shi. Alo? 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 Salamu alaikum malam, ya sunanka daga naka yi kira? Hello. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
alo mutum na layi yana kawai wani alayi ka sako na aka ce min narko na damu za ku iya kira mu babu laifi a kowane lokaci. Alo mutum na layi. Alo salamu alaikum. Salamu alaikum malam. Salamu alaikum, suna Muhammadu Bello daga kasan Kirbi. Daga ina? Kirbi. Daga Kirbi. To madalla me zaka yi cewa? Muna jin ka. Bismillah. Wani dai ina ganin mutuwan zuciya da son banza. Mutuwan zuciya da son banza. Ina ganin su da rike kashewa zuwa shafi mai wani koyi da suke kashewa wani abunan jami wani mutum. Baka ji wa mala. Muna jin ka sosai. Wani abun da zai gane son banza da to alo wani na layi. Salamu alaikum malam, kasa da suna da kuma ra'ayi. Lafiya lau malam, ya sunanka? na kira gare daga Tinyar. Daga Tinyar, ya sunanka malam? Sunana Umar. To malam Umar, me zaka yi cewa kan kalubale masu zuwa cirani, wa ke da laifi? Wannan cirani wato gaskiya ne wannan kalubale da ba ƙarami ba. Saboda wannan muna fuskantar wulaƙanci da kuma abubuwa wanda mutum sai ma ya je gari. Yawa shi ne da yi mu duye yin jiran nan mutum kanmu da addu'a Allah ya takaita mana shi. Amin ya rabbi. Ikan na gode abu talaka. Mu ne da godiya. Nasir wani na layi? Alo? To wanda yake kira mu ɗazu ta wayar Skype daga New Jersey ya ce wato Amurka kenan zai iya kira mu babu laifi domin mun lura cewa muna da matsala na ainihin connection wato network kenan. Alo aka ce daga Gabon ko? Salamu alaikum, ya sunan ka malam? Alo? Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Abdulhamid daga Gabon. Abdul Aziz daga Gabon, madalla me za ka yi cewa? Na ce zai fi ne mu matasa mu da ba mu samu kishin kasashen mu na Afirka. Domin ci gaban kasashen mu na Afirka sai mu ce kun sai mun tsaye yin rayuwa ta kasa turai a hali ba rayuwa ba ce. Abin da ne gani zai fi ne mu matasa ba a wani zai fi wani gwamnati tun da za kai kare gidanku ba kai shawara wani gwamnati ba. Ko wani jami'in tsaro kai ne kan zaman tabbiri ko sai da kankari za ka yi kan ka faɗa ruwa sai a ga laifin gwamnati alhali gwamnati ya kai hanya kuma sai kuma ta hanyar sata ta kai ta ta shiga dan ka zo ka faɗa ruwa ta mutu ina ba ne ya tafi kaga da zo na damu domin ba ma samun daukan masu kira suna da dama asalin da cewa suna nan sama da miliyan guda da suke kiran mu yanzu haka nan kai tsaye amma kuwa bane zai samu mu. Alo assalamu alaikum. Alo? Ya barka dai malam, ya sunanka daga naka yi kira? Daga birnin Kebbi, to me za ka yi cewa kan batunmu na yau? to gaskiya na ji daɗin wannan shiri kuma na ji daɗi ne gaskiya sosai. Allah ke ƙara ɗaukaka ku ke ƙara ilimi kuma da basira. A gaskiya ba kowa adda ya tafi. Alo, na sai mutum na layi? Alo?
wato da yake lokacin nuna mana yatsa Alhaji Adamu Shaku aka ce mai akwai kira ko alo salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka dai malam daga nake kira kuma ya sunanka? Sai ne daga Duwala a gefen ku wannan angon Murodiya Norvi. To malam Saidu barka dai me zaka yi cewa? Wato abin da nake son faɗa shi ne tukuna na farko akwai ɗan uwanmu wanda su suka tsallake suna na can. Wato sai su dinga ɗaukan fotuna suna gan suna nuna waɗanda suke na a baya wanda suke na Kamaru kamar rayuwa na nan wato suna rayuwa a kan fusan a can. Wato ba matsala ke da can. Shi ne wato kai waɗannan kuma yana exitin yan baya a tukun suna so su ida a can. Ita ba sa gaya mutane gaskiya da yawa ‘yan uwanmu wani suna su tafi ko da ɗan wata shida wasu dawo suna da kuɗi suna da menene aikin ne suke yi a nina suna tukuna aikin ne suke yi a can amma sai su yi da suka sai suna su facebook su da sosiyo suna exitin kantin mu da yi ‘yan uwanmu a nan kowane ne yana so zama kamar su shi ne gaskiyar magana. Shi ne ke son fara kuma ina son faɗi wa mutane ni ina yawan kira amma mutane da suke yawan samun kogon ina jin kamar in sun kira ba su a rage gorin ke yin su shi sa nake jin wani kogon nake yawa kuma ya kuka dinga gaya mutane. Yawa bagana wa alaikum salam madalla ali saka da alheri kai ma ka taimaka mana domin kaitar da mutane idan za su yi kiran mu su rage ainihin wato sautin tv su ko kuma su nisanci kansu da sautin tv su za su yi samu mu yadda wannan bawan Allah muka zanta da shi yanzu na sanar mutum na layi kasa da suna da kuma ra'ayi. Alo alo salamu alaikum. Ya suna kamalan daga naka yi kira? Madala me za ka yi cewa? Na kira ne daga Nijar daga garin Maradi tura na abin da abu. Ok. Muna cinka ci gaba bismillah. Yawwa wato gaskiya kiran nan da kuke na ji daɗin shi kwarai da gaskiya. Kuma ni abin da zan ce wannan abokin shirin lafiya abin da ya faɗa gaskiya ne. Allah ya faɗi gaskiya duk ɗan adam da ka gani yana da wani cikin kasar shi ya fi son da zauna cikin kasar shi sai dai kawai sanadin coci da kuma rikin sana'a za ka ga har ya fita wata wata kasa da ba haka da a ce gwamnati tana da wani tallafi sai ka ce ba ta hana al'umma su fita ko kuma ba za ta yi wani tallafi da za jama'a za ta tallafa har mutum ya samu dogaro da nasa na kanta amma kuma sai a ce za a hana al'umma ya ta bayan kuma sun san cewa duk ɗan halin da al'ummar ƙasar su take domin su ne shugabannin yawa na haka yana kira ga gwamnati ko kuma in ce gwamnati duk kowace ƙasa ya suna yin wani tafiya ku dogaro ya kamata ma a ce kafin a ce za a tsaye da al'umma su bari da ya kamata a ce an ware da biyu wasu hanyoyi na tallafa ma al'umma kenan ya tafi nasir lokaci na mana yatsa alhaji adamu na lokaci ya riga alhaji da mun sa magana ka ta karshe game da wannan shiri da muka yi wani irin kira za ka yi wa matasa a gurguje da Allah. To ina kiran matasan mu da kowa ya kwantar da hankalinsa ya tsaya ya nemi 100 da kobo a ƙasarsa ta haihuwa da kuma inda yake ga zai rufa kansa asiri a kuma cire maganar shaye-shaye don a ajiye gefe a kwantar da hankali a tsaya in an tsaya guri daya ana neman yadda za a yi Allah zai rufa asiri. Madala gobe za mu dawo ina so ka dauki alkawari a gaban jama'a cewa domin gobe muna da babban batun da za mu yi magana akai wato safarar yan Najeriya mata wato na yin karuwanci da akwai mata da dama suke kasashen waje da suke Dubai da suke Amurka da suke yawanci kasashen Larabawa inda suka zama bayi a yanzu hakan nan an kai su ne domin su yi aiki amma kasancewarsu a wannan wajen ba su da abinci ba su da abin sha dole ne aka saka su domin yin karuwanci kuma yan uwanmu maza ne suke ainihin wato tursasa su da karfin gaske su biya musu kuɗin hanya
tafiya wato kasar Dubai ko kuma ainihin Kuwait da shauransu, amma idan suka iso wannan wajen sai a nuna musu wani hanya daban, ana musu wani aiki daban na karuwanci. Bayan anan kuwa kafin su tafi ana ce musu da akwai aiki da za su yi a can. Burin mata yanzu ya wuce kima, shine batunmu na gobe insha Allah. Idan ka dauki alƙawari a gaban mutane, ka dauki alƙawari a gaban Allah cewa gobe insha Allah za mu dawo da kai domin faɗakar da al'umma yadda ainihin yan uwan mata halin da suke ciki a can nahiyar Turai, musamman dai a kasashen Larabawa, Kuwait, Dubai da sauransu. Jama'a ku huta lafiya gidajen ku, ne Zakari Sado ke ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah.